Bakin haure, bakin haure, bakin haure, bakin haure, bakin haure, bakin haure suka shigo gari. Bakin haure suka shigo gari, jama'a da gari suna ta nazari. Bakin alkhairi ne ko bakin shari ne ba su sani ba. Fatima! Ke Fatima? Na'am baba, gani. Na'am baba, gani. Tun da mahaifinku ya rasu, wannan kyanarmu da ciyarwa, fatarwa, a kan Allah na gaji. Ni wannan yare ya gaji shi, ya kamata da za ki fito min da wanda ke so. In kuma ki fito da wanda ke so, to ina fa da abokai, ina kuma da yan abokan arziki. Yau zan samu wanda ya dace in baki shi. Ina sauraron ki. To baba, dama ina da wanda kake so. To alhamdulillah ai fa da yau da zama. Shikenan kawai to idan Allah kamar Allah da ba ki ce masa ina sauraron sa. Dan Allah ki ga masa fa. Ki ce masa baban ki na san gane shi ko ba ka bane. Saboda dai kawai da kyan huta. Ni ma na ga filin gidan. Kina shi na? To baba. Tashi kin mura. Wani kuɗi ne? Sata mun kuɗi a shago ta ɗauka. Gane kuɗi ta ɗauka maka ba. A duba ta. Gani ta mu gani. Mana. Kuɗi? Mana. A ina kaga kuɗi ne a hannunta? Yanzu na fa ta ɗauka fa a shago yanzu na ta ɗauka kuɗin. Na ajiye ta ɗauka. Idan ka yarda na na caje ta baka kuɗi a cikin ta. Wallahi ba zan yarda. To nan ce in aka duba aka kuɗin sai na ci mutuncin ku. Oke irin ku ne masu makaryata masu ɓata 'ya'yan mutane ka laɓa ma wannan karamar yariyar sata ka ce ta ɗauka maka kuɗi? Ina kuɗi kin ɗauka mai kuɗi ne? Ha, mu ga hannunki, mu ga takalminki. Ha, ni ya za a ce yanzu na ta ɗauki ya shagon gani hannunta yanzu a ce ba ni ba zama ta hanya ba. Rashin mutunci baka biyo min yariya makota na ji kana zabga mata iyo kana binta da gudu ba ma ka tunanin ta fata da ciwo baka ce ta ɗauka maka kuɗi. Ba zan ɗauki wannan abu wallahi. Wallahi sai na ɗau mataki. Gaskiya ni an cuce ni Allah ya sa Allah ne saka mu an cuce Allah ne saka kuma zan zo zan kana. Ci daɗi! Ya kike? Lafiya. Da yau. Ya. Lafiya lau. Kai tunanin kuma baka kara dawowa ba. Ke kin sa abinki da dodo. Ke da baki kika ce mu sai dai mutum ya ji ya yi wuf da shi. To kai ne ka gaya min kuna yaki da aljanu da dodanni. Kuma wannan dodon labarin ma nake baka fa. Shi ne ka tashi da shi haka ka ba To ai wannan dodo fa kika ce. Mutane kuma mu muna ganin su. Kin ga sai yanda muka ji da su. Wannan dodo fa kaza ka ji ya wuf da kai. Ya zan ina zan tsaya. Da wani abu ya faru da ni ranar da ka gudu ka bane. Ai dan mata na ni na san abu da ke da gaske. Allah. Amma dai a dinga ragewa. To, Ka san me yasa na kira ka? me yasa kika? Mama da ta yi tana son Aura miki wani? A kice za a yaki kenan ba da gobe ba? yaki? Kai da baka iya komai da ruwa tsoro kake duka cin wani yaki? Ke an ga miki ai wannan dodo daban mutane kuma daban. Ainihin akan ki ne zan ma iya komai ba dai gobe ne ai normal ne zan zo goben. Da gaske? Da gasken gaske kuwa. To insha Allah na koma gida zan ci baba na za ka zo. To shikenan a game zan zo goben. Idan akan ki ne zan iya komai. Dai baka dan bari ku siyo. Yan mata Na ji da kai. na ji da ke ni ma. To yanzu ya za ki gama ba zan zo goben. To shi ne. Ki tabbatar kin game. Zan zara kashe insha Allah. Yauwa wani yanzu so nake zo akwai abubuwan da nake a can ta gida daga nan kuma zan shirya tafi aiki amma in Allah ya da goben zan zo. Kai bebe ka zo baka wani daɗewa sai ka ce wani aiki ne ka fara bana so To wani aikin san aikin namu ne na sojoji ba lokaci kuma haka ma yi ina dan satan lokaci ne na zo na danki sannan sai na tafi na je na ci gaba da aiki na. To shi ke. Yauwa zuwa goben zan zo in Allah ya da. Zan gaya mishi. Yauwa a gama baban haka. Yauwa.
Bakin haure, bakin haure. Malaban nan na taba kashe wani dan shegi ya zo kawai ya tsitsire mutane da ido dan shegi a sarki oga ban san ko ina oga yake ba. Uba Allah ya biya oga kaga dan halas. Alabar mai gida ta zama sha hutu mai gida durin kwa na ce ta faɗi ne ake nima na oga kai kunun kuki kunun kukuki kunun mutum uku rak yaro ya sha ya mutu ya ki sha ya mutu ai gara ma ya sha ya mutu ko ya je lahira babu sauran yunwa mai gida jama'a kai mu ko gobe to ya aka ya za a yi an isa garin ne mai gida wallahi ka ganna nan mai gida na dan lafi nan ina da dan moka na gaga ne ya mai gida makamai durin kwato a tawo da bindigu ne jakka ne ya to za a yi kisa kenan mai gida la ilaha illallah la haulu wala quwwata ni bakonka ko gobe ai ni barkan gadan salan gashi a jiyanka mai gida je dai mada mu je dai mada ai sai ka sha uban yaro zai sha na rantsi Allah ya biya mada nagode sai ka ganni ka je in biyo dare kuma a haba mai gida ai wallahi in ka ja mu a sun sai mun je ba da daddare ba ko da safe kai ko da almuru ne kwaran kwatsa sai mun shiga ko kai wura uban nan kai na rantse mada sai na kai da sassafa ma zan shigo ba wani maganan bin dare mai laifi ne ni na je a bafa na yi bura uba na je marin bus na yi bura uba kai kake tura ni mai gida ka san wannan ka manta ne sai ka sha Allah ya biya sauka lafiya kaga dan harasgo la ya biya bura uba Bakin haure, bakin haure, bakin haure, bakin haure, bakin haure, bakin haure suka shigo gari. Bakin haure suka shigo gari, jama'a da gari suna ta nazari. Bakin alkhairi ne ko bakin shari ne ba su sani ba. Matasa ne masu kurciya, kayan su kanana na bai daya, fuskarsa akwai fushi da zuciya. Sun shigo gari an neme su an rasa me ke faruwa. Bakin haure, bakin haure, bakin haure, bakin haure, bakin haure, bakin haure suka shigo gari. Bakin haure, bakin haure, bakin haure, bakin haure, bakin haure, bakin haure sun shigo gari. Bakin haure ne su kuma mutan gari ne, tsoron su guda ne a ce bakin cuta ne. Aikin san menene Abulaki na rantse da sarkin san mai da ƙasai in dai muka shiga layin nan Abulaki Allah ya samu ka cibir da wani ɗan ɗa ya san sai mun je mu oga da ƙaraba. Ni wannan addan ko so nake a sha jini ina da ke yarinya ina da ke Abulaki mu je mutum mu
hanyar dai haka ta bi. Ko mu tafi ne dai ko mu koma gida. Kai, ka san me kake cewa? Ya autar mu ce fa. To, ita ce lasbon ɗin. To hanyar da ita kenan. Gaskiya ko ba zan bari. Kuma nan ta bi. To yanzu ne ya kamata mu sauri mu karasa kashi. Malam lafiya. Malam ya dai? Lafiya malam. Akan kwashe bakin shi. Tashi. Malam lafiya. Malam. Ko takalma. Ya dai? Kwasa. Assalamu alaikum. Barkar zuwa. Tashi lafiya gida. Lafiya lau. Lafiya. Lafiya lau wallahi aiki. Lafiya lau. Wai kusa kudin wannan mu da yanzu. Wallahi Allah. Ai, mun kana ga mutum da muka ce da cewa dodo sai malam Mustafa a shago haka yake la ilaha illallah ai ganin wata kuma quraratan haka na gado nan ranar kwane bai wuce ba alhamdulillah ranar kwane bai wuce ba ka ganshi da idan ka gani ba na gado shi kenan gani ba na gado da tantama ta kau yanzu ka daina tantama ba tantama to alhamdulillah ba ta tantama kai Allah malam Mustafa abun ya kula ta abu ne sai dawo gida ka ga da nake ji ba kaga irin ta ina ga maka dodo kana cewa a ni matsoraci ne to ga irin tsoron nan ina gare ta ka ai ba za ka ba ki ga dodo kuwa ai sai ina ganshi ga irin tsoron nan dai to malam Sunusi ba ma wannan ba abin da ya kawo mu wurin ka magana ne akan yarinyar ka Fatima wata ce idan banya kwarai da gaske lafiya wata dalili ba ko ba lafiya akai ba akan maganar auren ta ne muka zo aurenta musu baka ce aurenta mana aure baka ce magana ina maka magana kana ta abun nan magana auren ta zo ni ma gurin ga ayo to ba sun fara daga ciki ba wani ne tudo ku aboki na ofisa shi yake neman aboki na ba menene a ciki malam Sunusi aboki na kace ba menene a ciki malam Sunusi to alhamdulillah ba da zuri da zama alhamdulillah shine na gani alhamdulillah ba da zuri da zama tunda dai duka kuna tare wai ofisa ni shine abin da ba sani ba shine yan wata biyu da suka wuce na ganin kuma dai tun da ranar muka ba kara ganin ka basu yau to kuma ga shi Allah kawo gida to kawai lafiya kuma ba ta yake lafiya lau wallahi a san yanzu abin da sai a hankali kuma dai ga ma a gidanka da ni da abokina mu zo tsare ka ya cewa kircewa ai wannan zaka wala ka tana gani ba magana wala ai ba zaka wala ka tana gani wanda ya ga yarinya da jinka ai gidan babban yayi ne fa kada ka manta lokacin akan wannan yarinya nan tana karama har ta girma Allah ya taimaka dai muna da ita muna yin ta girma da ba tana mata labarin ta da saurayi soja dama kace shine aboki na ne alhamdulillah ai fa da zuri zama malam Sunusi fa da zuri zama to shikenan yanzu dai yana da kyau dai tunda ta ce mu zo gashi Allah ya kawo mu mun zo ne mu ji tsayayyar magana alhamdulillah mun zo mu tattauna ne tunda kai ne a matsayin uba Allah ya baka wannan girma duk da muna matsayin abokanka ne dole sai mun baka girman nan ba wurin abota ayi abota wurin kuma baba ayi baba din nan haka dole sai an yi wannan malam Sunusi gaskiya ne saboda shi aure din an yana da daraja dole ko mu daraja shi ba to aboki na dai ya riga ya ga Fatima kuma Allah ya ji ya gani suna son junansu suna son junansu alhamdulillah shikenan ba sauran matsala alhamdulillah ofisa neman alkawarin inda ka zo mun da gawan dodo tuni muka alkawari zan aura ma Fatima a bisa sadakin kashe dodo da kai ka taimaki mutanen gari ka taimaki al'umman gari ka cito da garinka da wani hali a nan shekara 100 masu zuwa ba za mu rubuta tarihinka ba za a manta da kai ba a matsayinka na wanda kai ne kai ajalin dodo ya kashe adadin rayukan da ba sun iya adadin iyaka ba ne maka wani albashir in har ka zo mun da gawan dodo to sadakin Fatima shine gawan dodo in har ka zo mun da shi gaba na zan aura maka Fatima Allah ya ba mu to mu ba za mu iya ba kai kuma abokina in za ka iya sadaukar da kanka akan yarinya ka je ka tunkari dodo to ga hanya na ni dai ba zan iya ba yawa ni akan Fatima zan yi komai kuma ina mai tabbatar ma daga yau ma na daina kwana a gida zan je na shirya ma dodon nan ni kuma ka bani da dodon zan je na kashe shi kuma in Allah ya yarda zan zo da dodon cikin wannan gidan saboda abin Fatima so zan iya komai akan ta wallahi to baba in Allah ya yarda ka bar nan da ɗan kwanaki kaɗan zan kama gawan dodon nan a nan gidan
saboda akan Fatima zan iya komai, zan iya sadaukar da rayuwa na ma akan ta. Alhamdulillah kai aboki na ne ka tunkara dudu. Haba ni zan je ka tunkara dudu. Ni Allah ba ma zan koma tare da Allah ba da ni ko da ni da kana ka tafiya. Ka tafiya na. Amma kan ne ai baba barka ji wani abu. Yanzu a haka na daina kwana a gida, zan je da shirya ma dodon. Haka nake so. Haka nake so. Man Allah ya yarda ni zan zo da dodon nan. Gaga biya daidai wallahi. Da kan dodon ma zan zo maka da shi. Kaga da ka taimaki mutanen garin mu, ka taimaki mutanen ƙasar mu, mutanen gidan ka taimake su. An kuce wannan matsala. Haka kan alhamdulillah. Da mu muna da farin ciki. Sojoji to ni in Allah ya yarda zan zo ma da dodon nan. Yanzu ma barin tashi, yanzu zan je na fara shiri. Alhamdulillah wanda ka tafiya wanda yake a daujin lokacin idan yaƙi sojoji idan sai rasa nama da su kawo suke ci. To kaga shi ha ba su jama'a mu da muka kashe dodonni nan muka kashe. Bari yanzu zan je na shirya ba. In Allah ya yarda a cikin dan kwanaki kaɗan zan zo ma da dodon. Zan zo ma da gawan dodon. Kana zuwa da shi gurin Allah Fatima. Ka zama naka duwa gari ka. Yawwa ka je hankali kenan. Ka da muna to shi kenan baba.